To fa wata sabuwa yanzu jami'an hukumar DSS sun kama Umar Bana bayan wani rikici ya ɓarke tsakanin shi da 'yan sandan jihar Borno. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata Umar Bana ya ce ya fito da daddare inda ya zo wajen wani abokinsa, to amma a ƙarshe sai ya haɗu da jami'an tsaro inda suka fara mai ƙoƙarin bincike. To amma dai a wannan lokaci ganin su na ma'aikata bai tsaya wani taurin kai ba, duk wani abu da suke buƙata na amsa Umar Bana ya ba su. To amma duk da haka ya ce sun ƙwace mai mota inda kuma suka yi yunƙurin su harbe shi. To amma kuma Allah ya ba shi sa'a ya gudu, ba su samu nasarar kashe shi ba. Wannan kuma ya sa ya fito kafafen sada zumunta ya faɗi irin halin da yake ciki. To amma mun ɗauka wannan jami'an tsaro sun ƙyale shi, ashe lallai ba su haƙura ba, inda yanzu haka suka ci gaba da bibiyansa, wanda kuma suka haɗa kai da jami'an hukumar DSS, wanda yanzu haka Umar Bana ya riga ya shiga hannu. Wannan dai kamar yadda kuke gani, kowa ya san babban abokin Umar Bana ne, wanda kuma shi ma ya yi fice a kafafen sada zumunta, wanda shi ne ya tabbatar da wannan magana da ake yaɗawa, inda ya ce lalle duk wannan abin da kuka ana cewa akan Bana an kama shi, to lalle wannan maganar gaskiya ne kuma babu ƙarya a cikinta. Sai dai inda ya kira ga hukumar DSS cewar su yi haƙuri su gaggauta sakin Bana, domin yanzu haka matarsa tana da ciki, sannan kuma yanzu in an ci gaba da tsare shi, to lalle wani abu kuma zai zuwa ya sami iyalinsa. Sai dai duk kiran da wannan bawan Allah yake yi, wasu da dama suna ganin kiraye-kirayen banza ne wanda ba za su taɓa amfani ba, domin ai dama tun kafin su kama Umar Bana ya fito ƙuru-ƙuru ya faɗa musu abin da ke faruwa, cewar lalle iyalinsa tana ɗauke da ciki, wanda kuma tana dab da ta haihu. To amma da yake an riga an tashi ƙuntata mai, bai hana lalle an kama shi ba, wanda in ma mutuwa za ta yi ta mutu, lalle su wasu da asara, domin ko da wani lokaci lalle jami'an tsaro ana kamanta su ne da 'yan bindiga, domin za su kama ka ne duk irin mutuncinka kuma a ƙarshe su wulaƙanta ka, musamman in aka ce lalle kai ba wani muƙami gare ka a gwamnati ba. Domin ko da wani lokaci ita wannan ƙasar tamu Najeriya, to ana so lalle in baka da muƙami a gwamnati ya zamanto kana da kuɗi, to shi kaɗai ne za ka ga jami'an tsaro sun ƙyale ka, kuma ko da laifi ne ka aikata, kai tsaye lalle ba za su iya zuwa su kama ka ba. Yanzu ku duba ku ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara, irin waƙoƙin da yake yi, duk wanda ya ga dama sai waƙa ya zage shi, amma kuma yanzu babu wanda isa ya ce zai kama shi, ba jami'in tsaro ba ko jami'in tsaro sunanka. To lalle kana ji kana gani, dole ka ƙyale mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara, tunda ka riga ka san ya riga ya fi ƙarfinka. Idan ba ku manta ba, kwanakin ba shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito ƙuru-ƙuru ya ce lalle abokinsa ne, wanda yanzu idan ka ce za ka kama mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara, ɗaya yake da ka kama shugaban ƙasa, wanda kuma lalle kowa sun cewar shugaban ƙasa yana gaba da kowa a wannan ƙasar tamu Najeriya. To kaga kuwa duk irin laifin da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara ya maka a halin yanzu, lalle ba jami'in DSS ba, ina ganin ko jami'in soja ne kai, dole sai dai ka haƙuri ka basa da Allah, tunda dama ita wannan ƙasar tamu Najeriya ko da lokaci ana duba ƙarfi ne, duk wanda ka fi ƙarfinsa dama wurin da kake ka zalunce shi, ba wai ka taimake shi ba. Domin yanzu wannan 'yan sanda a matsayinsu wanda suka ɗauki alƙawari za su kula da dukiyar al'umma da kuma rayukansu, kaga bai kamata a ce yanzu an same su ba da yunƙurin kama a wannan bawan Allah, wanda kuma yanzu a ji a tsare shi ne, kuma kowa san hannun DSS in aka kai mutum lalle ba ƙaramin azabtar da shi ne ake yi ba, wanda kuma irin wannan azabtarwa da DSS suke yi ma mutane shine su ma 'yan bindiga suke kwaikwaya, wanda duk lokacin da suke garkuwa da mutum lalle suka tafi da shi daji, za ka ga sun kama shi su dinga dukansa, ba za su ba shi abinci ya ci ba, kuma irin wannan horo sun samo shi ne a hannun DSS, lalle su ne suke kwaikwaya. Domin ko da wani lokaci su kansu 'yan bindiga in an kama su, idan sun shiga hannun DSS irin wannan azabtarwar ake musu, to shi yasa su ma suka saba da shi, kuma suka yi training ɗinsa idan sun kama mutanenmu wanda ba su musu laifin komai ba, kuma suke musu irin wannan azabtarwar, wanda kuma kowa ya san cewa irin wannan azabtarwar da ake ba daidai ne ba. Domin shi ko da wani lokaci ɗan sanda babu inda doka ta bashi dama lalle ya kama mutum ya ci gaba da dukansa, an dai baka dama ne kawai ka kamo shi ka yi bincike, abin da ya gaya ma kawai ka ɗauke shi ka miƙa shi kotu. To amma yanzu 'yan sandan ƙasar nan za ka ga wani lokaci ma in sun kamo mai laifi take yanke su za su yanke
yanke mai hukuncin duka inda kuma su dinga dukansa a ƙarshe ma sai su yanke mai hukuncin kisa ta hanyar duka tun ma kafin su kai shi kotu a ƙarshe sai kaga sun halaka shi sai da wani lokaci in sun kashe mutum kuma daga baya sai kaga sun mai sharri inda za a ce in an duba an ga matashi ne sai a ce yana shaye-shaye in kuma tsoho ne sai a ce a ya kamu da wani ciwo ne cikin dare a ƙarshe sun kashe asibiti amma kuma ya mutu irin wannan sharrin da dama jami'an tsaro suna yi wa mutane yanzu kowa san abin da ke faruwa ku duba ku ga babban malamin addini Sheikh Sani Halifa wannan malamin addini tun yana yaro har zuwa girman sa ba a taba ganin ya ja rigima da wani ba mai bin shi bashi wannan mutumin lalle kullun gurin da yake a zauna lafiya amma wannan malamin addini bai ji bai gani ba aka shirya wata manakisa wanda aka kama shi yanzu akalla a hannun DSS ya kusa kwashe kimanin wata 4 wanda iyalansa da lauyoyinsa su buƙaci cewa lalle idan ana zargin da ya aikata laifi to a hukunta shi daidai da abin da ya aikata in kuma an san bai aikata laifi ba a sake shi to amma har yanzu wannan baban Allah an kasa sakin sa wanda yanzu haka yana rike wanda kuma lalle da dama lauyoyi sun fito sun ce lalle wannan rike shi da ake yi zalunci ne ya kamata lalle a ce an gurfanar da shi a gaban kotu domin ya san matsayinsa abinda zai baka haushi su da asalin wanda ake zargi lalle sun yi aikata laifi sojoji ne wanda ake tunani lalle za su juyi mulki wanda kuma tuni jami'an hukumar DSS sun kama wayannan sojoji wanda ake zargi kuma lalle yanzu duk wani hukunci da ya kamata a ce za a yi musu lalle an riga an tanaje shi tunda dama ko mutum ba faɗa mar ba duk wanda ya zo zai kashe wani ko kuma Allah ya bashi sa'a ma ya kisan dama ya san dai an kama shi hukuncin shi dai hukuncin kisa ne ko kuma ɗaurin rai da rai balantana kuma wannan wanda suka yi yunkurin su kashe shugaban ƙasar Najeriya ne Bola Ahmed Tinubu wanda kuma a lokacin da aka yi yunkurin juyin mulkin nan lalle suka fito suka karyata inda suka ce lalle ba juyin mulki za a yi ba to amma kuma daga bayan sun gama nuku sai suka fito kuru sai ga mutane cewa lalle an yi yunkurin a kashe shugaban ƙasar Najeriya ne Bola Ahmed Tinubu amma kuma kwanan shi bai kare ba idan ba ku manta ba ko a shekarun baya a ƙasar Nijar lalle shi ma haka ta faru inda aka kuma juyin mulki wanda yanzu haka wanda aka yi juyin mulkin Muhammadu Bazoum yana nan a tsare wanda an yi sojojin ƙasar Nijar su sake shi amma lalle sun ki sakin sa wanda kuma yana nan wanda kuma suna zarge sa ne da wasu laifuka da dama na cutar da ƙasa to wannan shi kashe yanzu Bola Ahmed Tinubu da a ce sojojin da suka yi yunkurin sai mai juyin mulki lalle sun samu nasara to irin wannan laifin shi ma za a caje shi da shi to amma kuma sai gashi su ba su yi nasara ba wanda kuma tuni su yanzu an yi nasara akan su wanda kuma ya kamata lalle a ce an hukunta su matsalar shari'a ƙasar nan tamu Najeriya in dai ka riga ka shiga hannun gwamnati haka za a dinga daga shari'a ka rasa ma shi menene ake cewa a kotu kuma za ka ga wani lokaci an daga sati 2 ne wani lokaci wata 1 kai wani ma sai a daga wata 3 haka za a dinga wahalar da kai duk wani ƙarfi da kake da shi a ƙarshe sai ya ƙare wani lokaci ma wani sanadiyar haka sai ka ga ya kama da ciwon hawan jini take yanki sai ga ya mutu tunda dama abin da ake bukata a kashe shi to in ya mutu shikenan sai ga an ci an hakura da wannan shari'a ko ana so ko ba a so wanda kuma dole shari'a sai a lahiran an ji domin yanzu wannan babban malamin addini Sheikh Sani Halifa kowa san cewa tsoho ne wanda karfin sa ya riga ya kare a halin da yake yanzu in dai baka taimaki wannan bawan Allah ba to bai kamata a ce lalle ka zalunce shi ba ya kamata lalle yanzu wannan bawan Allah a sake shi in ma shari'a ce daga baya ya dinga fitowa daga gidansa yana zuwa kotu to amma da yake lalle ana sa tabbatar da sai an wulakanta shi ne wannan malamin addini har yanzu kaga ba su kai shi ba yana nan tsare sannan shi kanshi gwamnatin Kaduna Nasiru El-Rufai wanda ke lalle ya fito yana faɗa wa gwamnatin Najeriya gaskiya wanda kuna ganin sanadiyar haka shi ma jami'an hukumar DSS suka cika hannu da shi wannan shi ma zantan kafin azumi yana nan tsare wanda kuma lauyoyinsa sun yi su karɓi belinsa amma an ba da belinsa dama abin da muke gaya muku kenan ko da wani lokaci idan ka ga lauya yana tsawaye kuma amfani ya tabbata shine idan fa kana shari'a ba ta gwamnati bane amma matsarkare aka ce yanzu kana shari'a da mai mulki ne ba lauya zaka dauka ba ko uwarka zaka dauka ta baka kariya a kotu to ba za ta iya baka kariya ba kuma duk abin da ka ga dama lalle shi za a yi maka wannan lauyan bai da wani amfanin komai amma inda ce kana shari'a ne da wani wanda ba mai mulki ba to shi ne lauya yake da ikon ya maka amfani yadda ya kamata wanda kuma za a bada belin ka cikin sauki da wannan tabbatar yanzu Nasiru El-Rufai da ce da wani mai kuɗi ne lalle suke rikicin nan to na tabbatar da tuni an bada belin sa ba tare da an samu wata matsala ba to amma kuma da kaga da gwamnati ne yanzu gashi nan lauyoyinsa sun yi a bada belinsa wannan kuma an ƙi bada belinsa kamar da zai baka haushi kuma dan kawai ya fita daga jam'iyya ce waccan mai mulki ya dawo jam'iyyar ADC wanda kuma ita wannan jam'iyya ta so lalle shekara ta 2007 takara da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu in san samu ne ma a kwace mulkin daga hannunsa to dalilin da yasa kenan ake ci gaba da rike shi wannan masu hasashe suna ganin cewa lalle Nasiru El-Rufai a halin yanzu ba za ta ba da belinsa ba lalle har sai ɗan shekara ta 2007 ya zo ya wuce wanda daga baya za a iya ba da belinsa wanda dama shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu wurin da yake lalle darce to amma abin gudu shine yanzu idan ya mishi wannan abin har ya zo ya samu ya ci wancan zabe to lokacin da kuma ya gama mulkin nashi ya sauka in su kuma Nasiru El-Rufai ya zo ya karɓi mulki fa kaga daga baya shi ma
ma karfin gwamnati tana hannunsa, kaga wannan abin da aka yi masa na akuyanci lalle zai iya zuwa ya rama shi, wanda kuma a wannan lokaci kaga abin ba zai muku daɗi ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai like. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla. Kamin sojoji su zo sun harbi mutum biyu, guda sun halbe shi ga hannu har ma yatsan da ke hannun shi ya kare, amma dai cikin iko Allah dai yana asibiti. Guda kuma sun halbe shi ga kawa, cikin sojojin kuma an halbi mutum biyu. Amma misali kana bada wannan labarin ne yaushe wannan lamarin ya faru? Lamarin ya faru yanzu haka magana da mutum. In ka ce yanzu yau ana maganar Alhamis din nan, yau Alhamis kake nufi? Ga yau Alhamis, yau din nan. Yanzu dinnan yanzu ana magana misalin karfe 12 da kusan minti 20. Daidai wani lokaci abin ya faru kenan? To abin kun faru shi kusan tun daga karfe 10 na safiya ne zuwa har kawo yanzu. Wato tun daga karfe 10 na safiyar Alhamis dinnan har zuwa karfe 12 da wani abu dinnan da ake magana da kai. Tabbas haka ne. Ni ina ɗaya daga cikin mutanen da garin da ibtila'in ya koya auku a garin Auda da ke Kebbi State, karamar hukumar Danko Wasu. A takaice malam menene ya faru? Barayin sun zo ne, muna zaune cikin gari kawai sai muka ga mashinan sun hito kamar ba wurin mu za su yi ba. Akalla mashin 13 da suka zo kamar ba garin mu za su yi ba, kawai da sai muka ga sun auka sun hado cikin garin mu. So da suka zo sai aka kama faɗa tsakanin su da ma'aikatan gari da irin kamar 'yan banga haka na cikin gari. So cikin taimakon Allah da yake akwai wani gari da ke kusa gare mu, sai aka kira sojojin da ke nan. Kamin dai sojoji su zo kuma bakin gwargwado sun zo sun yi kokari don sun zo cikin lokaci. Kamin sojoji su zo sun harbi mutum biyu, guda sun halbe shi ga hannu har ma yatsan da ke hannun shi ya kare, amma dai cikin iko Allah dai yana asibiti. Guda kuma sun halbe shi ga kawa, amma shi ma da sauki. Sannan guda kuma sun halbe shi ga cinya, shi ma yana asibiti. So da sojoji suka zo cikin iko Allah an yi fada da su, kuma gaskiya an dan samu nasara don bakin gwargwado sojoji su ma sun yi kokari. Cikin sojojin kuma an halbi mutum biyu na sojoji, don akwai guda da aka halba ga kawa, shi ma ya rufa da shi babban asibiti, sai guda kuma da kulet shi ma ya kure shi. Amma misali kana bada wannan labarin ne yaushe wannan lamarin ya faru? Lamarin ya faru yanzu haka magana da mutum. In ka ce yanzu yau ana maganar Alhamis din nan, yau Alhamis kake nufi? Ga yau Alhamis, yau din nan. Yanzu dinnan yanzu ana magana misalin karfe 12 da kusan minti 20. Daidai wani lokaci abin ya faru kenan? To abin kun faru shi kusan tun daga karfe 10 na safiya ne zuwa har kawo yanzu. Wato tun daga karfe 10 na safiyar Alhamis dinnan har zuwa karfe 12 da wani abu dinnan da ake magana da kai. Tabbas haka ne. A lokacin watakila da wasu za su ce kila ko hari ne na ramuwar gayya, akwai abin da watakila al'ummar garin suka yi ne ko suka yi masu ne suka dawo su dauki fansa ne ko kuwa? Wallahi babu abin da al'umma aka tari ma da wuya a yi kwana biyu barayi ba su zo ma mutanen garin nan ba. Yanzu haka present cikin magana da nake maka, akwai mutanen su rike hannun barayi duk kusan rana ta Allah, babu ran da ba su zuwa su zo su kawo maganar nan farmaki, daga su zo su dauke sai su zo su kashe musu mutane. Yanzu kai lokacin da misali barayin suka zo kai kana ina? Gaskiya mu muna jin hitowa barayin mu sai muka hita da gudu muka je muka samu wurin da muka kure. Kuka bar garin kuka koma can makwabta? Muka koma kamar makwabta muka kure, bari yanzu haka ni yana da cikin wani makwabtan garin mu da ke tudu bici. Amma lokacin da ake ba ta kashi tsakanin su da ainihin sojoji kai kana ina? Gaskiya ina mun dawo nan makwabtan garin mu saboda mu gani bane sai bayan abun ya dallawa kawo irin yanzu haka. Bayan abun ya lawa da cikin gari. Yanzu ya yanayin garin yake ko kuma ya yanayin zamantakewa al'umma garin take? To duk kusan ma mutanen da ke cikin garin gaskiya duk wasu sun wace sun dawo makwabta saboda abun hankalin su ya tashi sosai. Da suka bar garin ina suke nufa ne su mutanen garin? Duk sun zo irin kusan makwabtan garuruwan su da ke kusa ga garin, sun zo su dan samu mafaka kamin a gaida, saboda suna zaman ɗanɗar ba su abin da zai zo ya dawo ba. Yanzu su sojoji da sauran jami'an tsaro da kace sun zo, su suna ina a halin yanzu? To a halin yanzu gaskiya saboda ni ma ne kamar na zo ne wurin da zan samu abin ka ban san ina ne ainihin jami'an tsaro suke ba. To amma su mutanen da kace an raunata, wane ne yayi hidimar kai su asibiti? So gaskiya kamar mutanen garin ne su suka ɗauko su kamar yan bangan su suka zo da su. Wasu sai suka zo da irin kamar mutanen da ke makwatan suka zo aka zo da wasu asibiti ga abin da za a iya gyarawa kamar karamin asibiti da ke nan makwatan su, wasu kuma sai aka tura su babban asibiti. Misali watakila an ɗauki tsawon wani lokaci su ainihin barayin daji ko 'yan bindiga ba su kawo ma wannan ƙauye ko waɗannan rukunin ƙauyuka hari ba?
gaskiya ba wani ɗaukar lokaci aka yi ba don da waya kamar yadda ka ji na faɗa maka bayani da na maka ɗazu da waya a yi kwana biyu ba su kawo maganin nan farmaki ba don sun kuma hanyar garin ba kusan kowane lokaci suna shawagi kusan kowane lokaci suna hanyar gari. To yanzu misali kila a iya cewa wannan shine kamar hari na nawa kenan suka kawo a baya-bayan nan. Wallahi mai gida ga maganar da san maka ba zai iya kidayewa ba saboda abu ne wanda an daɗe ana yi shi. Mutane sun jira ta sha wahala sun ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a maganar kamun bana fa gaskiya ne. Mutane da dama suna bugo waya suna tambayar menene gaskiya game da kamun bana, saboda wani lokaci yan social media suna iya hada content a tsakanin su, suna wannan maganar ba content bane, maganar gaskiya ne, an kama bana. Kamun bana tabbas an kama bana. Sannan muna so mu yi amfani da wannan daman mu roki alfarman jami'an tsaro, ko ba dan shi ba, ko ba dan mu ba, ko ba dan waɗanda suke neman alfarma ba, duba matarsa tana da juna biyu, kuma halin yanzu in ta ji wannan labarin ba a san halin da za ta shiga ba, kamar yadda muka ga labani ya wallafa cewa matarsa tana da juna biyu. So dan Allah a duba, saboda wannan baiwar Allah nan babu mai ɗaukar nauyinta in ba shi ba nan ba. So kamu ba laifi bane idan mutum kai kuskure a kama ka, ko ni Umar da nake magana na taba kuskure kuma an kama ni, ko media ban fito na faɗa ba saboda na san ina da kuskure kuma kuskure na ne. Inda a ce ba kuskure na bane kai tsaye zan fito in ce an zalunce ni. So yana da kyau ko mu yan social media mu rinka gane cewa idan mun yi kuskure mu fito duniya mu bada hakuri, ba laifi bane, saboda kai kuskuren ma kasancewa kai kuskuren ma wannan shi ma mazantaka ne. So da Allah muna neman alfarma, ko ba dan mu ba ko ba dan kowa ba, a duba ko dan wannan matarsa da kuma abin da ke cikinta, saboda na tabbatar da cewa za su iya shiga wani hali. Bana mai laifi ne, zai iya laifi a kowane lokaci, amma yafiya ana da bukata a neme ta inda ya kamata. Allah ya fiye mu baki daya. 'Yan uwan marigayin dai sun yi zargin cewa mai unguwar Kwando wanda ke yankin karamar hukumar Doguwar Tudun Wada da ke nan Kano ya haɗa kai da wasu tsagerun unguwa da ake musu lakabi da 'yan bula, tare da ba su umarnin su ta dukansa da dorina sakamakon rikicin da ya biyo baya akan naira 4,500 shine ya silar mutuwar ɗan uwan nasu. A don haka ne ma suke cewar mai unguwar Kwando shine ya sanadin mutuwar ɗan uwansu. Ga ma dai kaɗan daga abin da wani ɗan uwan marigayin ke cewa, inda ya ƙara da cewa ko a wancan lokaci a gaban idan sami unguwar yake ba da umarnin cewa a ɗauke shi a tabi da shi a yi ta tsatsala masa dorina, duka kuma da izininsa ne, a kalaman bakin ɗan uwan nasa. Sunana Muhammadu Nazifi Sunusi Hashim. Na'am. Da ke garin Kwando da ke karamar hukumar Doguwa ta jihar Kano. Na'am. To menene ya faru? Abin da ya faru, mutane ne haka matasa suna aikin da ake kira da aikin kuza. Ainihin sai guda ɗaya daga cikinsu Allah ya jarabce shi da ciwon kafa, ba iya fita gurin aiki. Sai aka ɗan har haɗa mai kuɗi suka kai kimanin naira 6,000. Sai ka fara rike wannan, tunda a cikin jama'ar mu wasu da yawa ba su san ka kamu da wannan larura ba. Sai ya ce to, sai aka samu ɗan uwan shi na kusa da shi wanda garin su ɗaya, kaga ya fi kowa kusanci da shi kenan ko? To ainihin sai aka ba shi wannan naira 6,000 ya rike a hannunsa. To dama suna ɗan shan hayaki haka da sauran ƙwayoyin da ba a rasa ba. Sai ya ɗauki 6,000 nan ya ce shi yanzu bari ya kai wa matarsa wannan kuɗi ta ajiye mai, saboda kar ya zo ya shaye-shaye hankalinsa baya jikinsa wani ya zare wannan kuɗi ko kuma ya tafi da su gurin aiki, kuɗi su zo su haɗa a ce ina kuɗi ba kuɗi, kake ma wani zai ce kashewa yi. Sai ya ɗauki wannan naira 6,000 zai kai wa matar shi, sai ya karshe wanda aka haɗa wa kuɗin ya karɓi 1,000, kuɗi suka dawo naira 5,000. Dawo wasu naira 5,000 ɗin nan sai ya zama cewar ya kai wa matar shi 5,000. Ya ce duk lokacin da ake bukatar kuɗi sai a gaya min in je in karɓo wannan kuɗi. To katsam sai aka zagaye da aka tashi bukatar kuɗi ba a gaya mai ba, kawai saboda an san gidan nahi aka tafi direct kai tsaye aka je a karɓo wannan kuɗi a hannun matar shi. Ita kuma mata an bata kuɗi sai fa ne bai kai ba, sai ta ɗauki naira 500 a cikin wannan kuɗi, tunda mijinta ne bata, ai bata san matsayin kuɗin nan nawaye, nashi ne ba nashi bane, tunda ya ce dai ta aje in ya tashi zai zo karɓa, ai ba za ta tabbatar da kuɗin nan nashi ne ko ba nashi ne ba. To kawai sai ta ɗauki wannan kuɗi 500 a ciki. Saura 4,500. Saura 4,500. Da aka karɓo wannan 4,500 aka zo kai, ya mun baka ajiyar kuɗi sai ka taɓa. Kaya za ka yi mana haka? Ya ce a'a, kai da yau na taɓa kuɗi.
nawa aka bani kuɗin nan 6,000 ne ya karɓi 1,000 ba haura 5,000 ba ai shi ya karɓi 1,000 kuma yanzu ma da ake cewa na taɓa kuɗi ta za a gane na taɓa kuɗi ai mun je mun karɓo kuɗin to da yanzu sun je sun karɓo kuɗin sai rai ya ɓaci ya hau dokin zuciya kama zuga musu ahar ta yaya za ku mun haka wannan ai ba adalci bane ku je gidana ku karɓi kuɗi ba tare da sani na ba kuma ba ku na aika ku kai kuɗin nan ba kuɗin nan ni na kai shi ai kamata ya ku zo ku same ni in nayi muku izini nace ku je ku karɓo sai ku je ku karɓo kun zo kun yi gaba gadi ku yi mun adalci ba duk wanda suke da sa hannu akan aje a karɓo kuɗin nan wasu ma sun girme shi sun kusa haifar shi sai sun tuma musu ahar to a cikin wannan zagi da ya musu sai suka ji haushi wani ya tashi zai da ke shi aka ce a yayansa ya hana shi yace kar ka taba shi kyale shi ya kyale shi wani shi da ba shi da mafaɗin ya tashi ya kama ɗaga shi yana bugawa da ƙasa ya dinka ɗaga shi yana saukewa ya dinka ɗaga shi yana buga shi da ƙasa sai da ya mai tilas ya mai tangale gale wannan bai mai ba suka haɗu da wani a cikin garin duk dai jama'a ta fice masu shan hayaki da hauran abubuwa to ainihin suka haɗu suka samu bulalu murɗan bulalu na itatuwa suka mai tilas to da ya tashi ya suma aka zuba mai ruwa ya farko sau biyu dai yana suma yana farkowa da ya farko ya gaskiya ina yake sai ce haka za ku yi mu yanzu da aka duba aka gaba nan a ce in biya mana ko an ce in biya na ce ba zan biya ba ya ce to tun da dai zalunci ne a ranku za ku ga matakin da zan ɗauka to da ya faɗi wannan maganar sai suka ɗaura mai magana cewar an ya ce sai ya kashe mutum 2 a cikin wa'annan mutane shin ya faɗa bai faɗa ba ni ba na gurin amma na bi diddigi na samu cikakken labari wanda aka yi abin a gabansu agunsu na samu cikakken labari wanda aka yi abin a gabansu wani yaro na ana ce mai ɗanlami Abdulsalam Ibrahim to ainihin da aka yi wannan magana aka ce zai kashe ya ce sai ya kashe mutum 2 zai bar gari sai aka je aka gaya mai unguwa a matsayin mai unguwa na shugaba ga mutanen gari to ai kamata yayi ya kira shi kai wani maimaita magana da ka faɗa an ce ka ce kaza kaga idan ya amsa laifin sai a yanke mai hukunci